so ita ma fa tana so. UK Production. Ke kaɗai jari ce da wanda ya dace, na dace, ni da ke na amince, ki duba yi mun dace, ai mun dace, ni da ke da rayu ne a dare kuma dai ce, rama ke ce tawa. Tafi kyau da hijabi, ba ta yin girman kai, ni fa ma shaida ne, ai shaida ne, haƙuri a cikinta, gafa gaida mutane, rahama ki daina kuka, komai ya zo ƙarshe, masu san fasaga ki yanzu gaba ta zo ƙarshe. Saboda ne kin shafawa, saboda ne kin zaucewa, saboda ne kin sha kuka, sama karki ce kin yi nadawa. Duk abin da nake so ita ma fa tana so, duk abin da ba na so ita ma ba ta so. Ni fa ba kyawu ba, wani ce kyawu na, ni fa ba nera ba, wani ce nera na, ni fa ba sana'a ba, wani ce sana'a na, ni fa ba ilimi ba, wani ce ilimi na, ni fa ba mota ba, wani ce mota na, ni fa ba fa gida ba, wani ce fa gida na, ni fa ba fili ba, wani ce fili na, ni fa ba sutura ba, wani ce sutura na. Kawai fa soyayya ce ba ta nuna kamanni, magauniyar soyayya rahama fa take mun. Saboda ne kin shafawa, saboda ne kin zaucewa, saboda ne kin sha kuka, sama karki ce kin yi nadawa. Duk abin da nake so ita ma fa tana so, duk abin da ba na so ita ma ba ta so.